وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين بارك يا الله السلام عليكم ورحمة الله barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace ga biyar ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 30 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 64 cikin wannan sura mai albarka suratu Ali Imran sura ta 3 in ka falo kirge daga sama yau kuma zamu tashi farkon aya ta 65 mai Allah ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد أفلا تعقلون أأنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين وبنجيتي يا أهل الكتاب يا قوتنا أكبر من التاج كلا نزوا بيهود كلا نزوا بكرستا لما تحاجون في إبراهيم دم كتين جاية دمتو تكلم لمرين النبي إبراهيم عليه السلام وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد بكو أسوكت التوراة والإنجيل با سيبا يجو لوسا دم بذاكو جاهية قمد شي كتي ناكو ني كو كتي كودن نما بيانسا ني كو كتي شي بيهودي ني كو كتي شي كريستا ني دو من كو ودن ني لغا تكين سسنجي دا أول النبي إبراهيم ناسو أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى التي قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون دم كل سوى النبي إبراهيم لإسماعيل لإسحاق ليعقوب ويسلم يهودا ويسلم كرستا شيكو يهودا بيسامو أصلي با سيبايا سوكد أسورة كما كرستا بيسامو توشي با سيبايا سوكد الإنجيلا shiko annabi ibrahim alaihi salam yazo ya rayu a duniyar nan yayi nafi yayi tafiya ta tun kafin a saukar da taura tun kafin a saukar da linjila wace hujja zaku ga hujja da cewa na kuri kine limatu hajjuna fi ibrahim dan me kuke musu game da shi kuna kokarin ku ce na kuri kuma unzilat taura bayan ko ba saukar da taura ba wal injil da linjila illa min ba'di sai bayan su da wasa afala taqilun shin ko kuna yin tunani mai zurfi kan haka ها أنتم هؤلاء حاجتم فيما لكم به علم لفظا ها أنا أفضل لتلتم به جان أنك ليدنك ويويو كما إذنتي هذا كتاب وتذاتي هنا إثم الإشارة ها لتلتم به ليدنك ويويو سيدي ذا كتاب ها أنتم هؤلاء سيجاك قوة النم هذا الكتاب عندك مغنى أتمكم قودي yahudawan yau ko dai kristan yau hajjatun fi malakum bi ilmin kun yi mutu cikin abin da kuna da wani bangare na ilimi game da shi shine annabi isa alaihi salam ko annabi musa alaihi salam to falimatu hajjun dan me kuma za ku yi jayayya fi malaysa lakum bi ilmin cikin abin da ba ku da ilimi akan annabi ibrahim ba kawo kisa cikin taura ko lidi da ba a cikin alqur'ani da aka kawo kisa annabi ibrahim rayuwarsa da komai da komai ga kisa sanan alalrabi cikin alqur'ani a cikin suratul an'am a cikin suratul maryam a cikin suratul anbiya da sauran wurare daban-daban cikin alqur'ani
amma ku kawo sakin layi daya ko bakara daya ko na paragraph daya da ya maganar annabi Ibrahim cikin attaura ko da shi ma'ana kuna da dama ku yi jayayya dangane da annabi Musa dan kuna da wani kaso na ilimi a ciki duk da kun tafi da gaskiya da sarrai kuna da tasewa ku yi jayayya cikin annabi Isa dan kuna da wani bangare na ilimi a cikin rayuwarsa ko da yake an garwaye gaskiya da sarrai amma annabi Ibrahim kan ba ku da wani dalili na ku yi jayayya na fatan ku fahimta shine ma'anar kalimatu hadun dan me za ku yi jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmun cikin abin da ba ku da ilimi a kansa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ubangiji ta'ala shine masani ku kan babu abin da kuka sani ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima annabi ibrahim da dai bai zama yahudi ba wala nasraniyan sannan bai zama kirista ba walakin kana hanifan muslima ya kasance hanifan mai kakke akan tafarki mai kakke wanda ba karkata musliman ya zama musulmi ba yahudi ba kirista ba musulmi ne إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين وما كان من المشركين ده بي زنتو مشركيبا بي زنتو مشركيبا واتو ونن آية إتكت إتنا ميت دمتني كم أنجلون متني قدعو يهوداوا أتكين قبر ما كان إبراهيم يهوديا ده كرسة ولا نصرانيا ده كو كافرين متانا مكة ده سوما سكي داور كان قدينا النبي إبراهيم بوتركو ما كان سكي سنجا النبي إبراهيم يزوجتا قالك وما كان من المشركين ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين لذا تصدق مشركا تو اذا haka ne dawa annabi ibrahim yake da dangantaka su wane ne suka cancanta su ce su ne makusanta annabi ibrahim tunda dai an kore cancantar yahudawa an kore cancantar krista an kuma kore cancantar kafiran makka wadanda suke bautar makka shine aya ta gaba za ta yi bayanin su wane ne suke da ta cewa su suna kusanci da annabi ibrahim shine Allah zai faɗa Allah ce إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين إن أولى الناس بإبراهيم للي ما في كتنت متاندى النبي إبراهيم دومين أولى دقى الولي ولي يلي وليا والولي أتكلم على الله القرب كسن إن أولى الناس إبراهيم ما في كسن متاني جاء النبي إبراهيم عليه السلام وأن الناس إذا أورثوا واسو أولا النبي إبراهيم صنع كسن تدشي للذين تبعوه سوني وأن سك بيشي ألو كسن تا ديزوي وأزي يقرقدي سك إيمان تدشي أنجانكو وهذا النبي سيكما ونن النبي إشارة سوى أنه محمد صلى الله عليه وسلم tun da su da dama ana masa wa'ayi cewa yafi annabi ibrahim kuma auhayna ilayka an ittabi millata ibrahim hanifan wa ma kana min al-mushrikeen mun yi maka wa'ayi cewa ka bi tafarki irin da annabi ibrahim ne kai kira hanya makamance tashi wa hada an-nabiyyu da wannan annabi wallazina amanu da kuma wanda suka yi imani wanda suka yi imani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wato dai wadannan bangalori su ne suke kusanci da annabi ibrahim mummunan zamanin sa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da mummune da suka yi imani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wadannan kan suna da kusanci da annabi ibrahim alaihi salam da akan tafarki su me yasa yaso da dama ake kwatanta bin tafarkin annabi ibrahim alaihi salam wato babu annabin da ya jaddada tauhidi bayan shudewar annabi nuhu irin annabi ibrahim so sannan babu annabin da ya dumu da kalubale a lokacin da babu kowa tare da shi sai annabi ibrahim annabi nuhu duk da wahalar da ya sha amma an samu wanda suka yi imani da shi kawai illa iyaka Allah cewa ma amana ma'ahu illa qalil ba wanda ya yi imani da shi sai yan kaɗan to sai annabi ibrahim kaɗan din ma babu lokacin da aka zo za a jefa shi cikin wuta shi kaɗai ne ba kowa lokacin da ya bi ta misra bayan ya bar garinsa ya je shi da matarsa sarkin misra ya nemi wace ce wannan yake yar uwata ce dama ya ce idan sarki ya tambaye ki ce ke yar uwata ce karki ce ke matata ce domin aiki yar uwata ce a addini ba zai kwace wa mutum kanwarsa ba amma zai iya kwace masa mata ya riga ya san haka sai ce ki ce ke yar uwata ce kin ga a yanzu duk duniya ba wani musulmi daga ni sai ki hadisin yana cikin bukari ka ga irin wannan kalubale ya fito ya kalubalanci duniyan kafirci da duniyar gumaka shi kadai kai ba karamin tauhidi ba ne ba karamin mika wuya ba ne ba ya fito ya yi inkari ga mahaifinsa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ai ba karamin wato ainihin bara'a ba ke ba wannan
yafito yayi jayayya da kalubale da mutanansa falamma har alqamara bazin qala hadha rabbi falamma ra'a kaza qala hadha har kuwa wa hajjahu qawmu qala atuhajjunni billahi wa kadada kaga ai duk wannan ba karamin aiki bane to shi yasa sun zama ke cewa manzo Allah yabi tabarkin annabi Ibrahim yabi tabarkin annabi Ibrahim dan cewa ko annabawa sun gabace su ina fata mun fahimta ala kulli hal inna awlan nas bi ibrahim lalladhina tabau lalle mafiya kusanci ga annabi Ibrahim sune waɗanda suka yi masa biyayya suka yi imani da shi a zamanin sa wato bayan ya riga ya yi hijira ya koma baitul maqdis lokacin da yake garin sa ba za ba imani da shi ba kowa tare da shi lokacin da ya kokarin jefa shi a wuta ba wanda ya imani da shi lokacin da ya je Masar ba wanda ya imani da shi amma da karshe bayan an samar da shi daga jefa shi daga wuta Allah ce wannan jena wa lutan ila al-ardh allati باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا كادني أنا أقول لك وتباين يا هجرة وقبيت المقدس يا كاموت أن تسكي إيماني تسلرش أما لوك تنديك تنبق وترش سين الذين تبعوه هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين الذين ولي ممنين مجب انت اللبرز الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون التي ودت طائفة من أهل الكتاب لو يذلونكم وما يذلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون التي ودت طائفة من أهل الكتاب wata tawaga cikin ahlul kitabi sun so laududun da kun ina ma a ce sun halaka da ku sun fatar da ku ina ma a ce sun jefa muku shakka game da addinin ku kun bi su wannan aya ta yi daidai da fadin Allah ta'ala wadda kathirun min ahlul kitab law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq ta yi daidai ko kamantace ne da fadin Allah ta'ala waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a sun so a ce ina ma kun kafirce yadda su so kafirce ina ma kuna da karkatacciyar aqida irin tasu karkatacciyar manufa irin tasu haka suka so so suke wai ku ku zo ku shiga addinin su a madadin su su shiga naku shine wadda ta'ifatun min ahli kitab law yudilluna kun ina ma a ce sun halaka da ku sun so haka Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum ba wanda suke batarwa sai kawunan su وما يكفرون أما سوء ستنهكم بعض يا أهل الكتاب يا قوة أن أكبهم للتاب لما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون دم يكوكي كافر سيما آيوين ألا كوكي مسلسو وأنتم تشهدون بايانك وكنسان سيوا قليا كوكي وكافر سيوا أبني كوكي لو من صفر النبي صلى الله عليه وسلم tana rubuta cikin littafin hatta siffar mabiyanta da dabi'unsu tana rubuta cikin littafin dan me da yazo kuke inkari kuke musu zuwansa ya ahlul kitab ya ku wadanda aka bai malittafi lima talbisuna alhaq bil batil dan me kuke taku da kariya da gaskiya shine allab labsul haq bil batil kenan garwaye kariya da gaskiya wani bangare na gaskiya yana rubuta kun kyale shi da cikin littafin wani bangare kuma kun canja kun musanya kun sanya soye-soyen zukata don su dace da biyan bukata don me kuke yin haka talbisuna haqqal batil wa taktumuna alhaq don me kuke boye gaskiya wa antum ta'lamuna alhalin kun san gaskiya ce ma'ana ubangiji ta'ala na zargin su kan wannan su saki tunani bai dace mutum ya boye gaskiya ba je mun karanta a cikin hadisi Abu Sufyan yana kafiri amma yana jin tsoron yayi ƙarya yace ba dai ina jin tsoron tarihi ya haddace na ta bayan ƙarya ba da nayi wa annabi bena kafiri ma'ana dan me ba za ku koyi da Abu Sufyan ba wata gaskiya dake cikin littafin ku da ta shafi addinin musulunci ta shafi sifar manzon Allah ko fada dan me ma'ana dan cin wata manufa ta duniya ko dan me shine abinda Allah ke tambaya lima dan me talbisuna alhaq bil batil wa taktumuna alhaq wa antum ta'lamun sai aya ta kaballa ta wa qalat ta
طائفه من اهل الكتاب امنوا بالذي انزل على الذين امنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم وبندي جيت وقال الطائفة من أهل الكتاب وتتواجه تكين أهل الكتاب سكتي آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا سكفت مجوننسوا كوي إيماني منا da abin da aka saukar wa mummunai wajahan nahari da safi waqfuru akhrahu kafir kai masa da yamma haduwa suka yi mitin cewa ga dabarar da zamu mu jefawa masu raunin imani takka a cikin zukatan game da addinin musulunci sai a samu malamai waɗanda ake girmamawa cikin mu suna nufin cikin su ahlul kitab cikin yahudawa ko kirista su zo da safi su zo gaban manzon Allah su furta kalmar shahada shikenan ayi komai da komai da su da yamma kuma sai su kafa wai hikimar hakan shi ne waɗanda suke masu raunin ilimi cikin musulmai masu raunin imani cikin musulmai sun ce yanzu kaga waɗannan fa masana ne suka zo suka shiga addinin nan da safe da yamma suka kafa to kila sun gano wata illa kina a ciki tunda har suka fita mun ma mu fita wai shi ne plan din nasu aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahar ku yi imani da abin da aka saukarwa mummunai wajhan nahar da safe waqfuru akhirahu da yamma kuma sai ku kafirce la'allahum yarji'un mai yiwuwa sai su biyo masu raunin imani sun ce lallai tun da dai kaga masana sun shiga sun fita to ai akwai abin da sani ina ku zama fahimta wai banza ba ta ka zo mu kasuwa har kawai a zo mu a kasuwa ba wani ya sa cikin afirki ya kai shi ba akwai dai wani abu tun da sun shiga sun fito akwai wani abu wala tu'minu abin da suka riga faɗa wa junansu kenan wala tu'minu karku yadda da wani abu illa li karku yadda da kowa illa liman tabi addinakum sai ga wanda ya bi addininku addinin ku shine addini wanda duk yazo da wani addini daban ba naku ba karku bi shi haka suka ce fada junan su suna fada wa mabiyan su sai Allah ce kul ka ce da su innal huda hudallahi shiriya ita ce shiriyar Allah duk shiriyar da ba ta Allah ba shi mai ce boge ay yuta ahadun mithla ma utitum aw yuhadukum inda rabbikum الامام القرطبي يتي اشكل ايه في هذه السوره هي هذه الايه ما في ركيتين ايه تفسر تفسيري غبا داي ا wannan surar ita ce wannan gabar ma'ana yadda zaka fassara ta ta dace da jerin kalmomin da suke kafinta da wanda suka biyo bayan ta ma'ana ta tashi bari mu kalmomin a hausa sannan daga baya sai mu dawo kun ka ce da su innal huda hudallahi shiriya kan ta Allah ce an yi uta a hadin mislan ma'utitu shi lafazin an yi uta ana kaddara masa lamun ta'lili li an yi uta li kafin alhamza wato kafin alif da ta ci da wata li sama sannan kuma bayan an din ana kaddara la annabiya li an la yi uta a hadin mislan ma'utitu idan kai haka sai mu adar ka ce da su shiriyar shiriyar Allah ce li Allah ya kuta domin kar ku amince a ce an baiwa ahadun wani mutum misla ma'uti tu irin abin da aka ba ku aw yuhadukum inda rabbikum
ko kuma su samu abin da za su yi jayayya da ku a wurin Ubangiji gobe kiyama. An fahimta ku? Ƙulka ce da su innal fadla biyadillah, falala a hannun Allah take shi kadai, yutihi man yasha, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne sannan masani ne. Waye ku ji ayar? Kanku akwai rikici ɗin kenan, Imam al-Qurtubi ce lallai akwai rikici wajen wannan tafsirin. To anan malamai suna da hanyoyin fassara ayar wajen guda takwas, amma za mu suka yi ta akan guda biyu don su suka fito wafili, ko kuma dukkan takwas ɗin suna komawa zuwa ga asali guda biyu. Asali na farko, jumlar an yi wuta a hadin misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum, tana alaka ne da wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Jumlar qul innal huda hudallahi jumla ce mutar da an kawo ta a tsakiya ba dan tana da alaka da wancan zancen na farko da wannan nabiyin ba. Idan za ka yi fassarar sai ka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yadda da kowa sai ga wanda ya bi addinin ku. An yi wuta a hadin misla ma utitum, dan kar ku yadda a ce an ba wani irin abin da aka baku, aw yuhajjukum, ko kuma ku ba wani dama su yi jayayya da ku inda rabbikum, a wurin Ubangijin ku. Ma'ana abin da yasa muke muku nasihar, kar ku yadda da kowa sai da wanda ya bi addinin ku. Dai idan kun yadda da kun yi imani da wani, wannan na nuna kun yadda bayan at-taurat da injila an saukar da wani littafi kenan, wanda ga ka'idar ko babu wannan imani da wani na nuna kun yadda da saukar da littafi. Yadda ku cewa an saukar da littafi bayan at-taurat da injila, wannan ya nuna kun bai wani dama ya musu da ku a gaban Allah, cewa kun yadda an saukar kuma ku yadda ba ku yi imani da shi ba. Amma ku dauka cewa daga at-taurat babu wani littafi, daga injila babu wani littafi, daga annabi Musa ba za a turo kowa ba a Yahudanci kenan, daga annabi Isa ba sauran wani a Kiristanci kenan, idan kuka yi haka kun ga wani baya da damar ya hujjar ku. Amma in kun yadda annabi Muhammad ma annabi ne, duk da ba ku bi shi ba, to kun baiwa mabiyansa dama na su yi jayayya da ku a gaban Allah da nan tashi kenan. Ina fatan ma'anar da ku. Ma'ana dalilin da yasa muka ce la tu'minu illa liman tabi'a dinakum, dalilin li alla yu'ta ahadun mislu ma utitum, dan kar ku tabbatar da an baiwa wani irin abin da aka ba ku. Dai in kun yi da shi, to kun yi da an ba shi irin abin da aka ba ku. An turo muku da annabi su ma an turo musu, an saukar muku da littafi su ma an saukar musu. Aw yuhajjukum, aw din nan bi ma'ana wa, wa yuhajjukum, kuma kun ba su dama su yi jayayya da ku. Daidai da fala tu'minu minhum asman aw kafura, ai wala tu'minu minhum asman wala kafura, wa kafuran kenan, wato ba tare ba wai aw ke litakhir ba dan ba da zabi. Ina fata an fahimta. Wato kenan a wannan fasar sai ya zanto jumlar qul innal huda hudallahi, jumla ce mutar da ta zo tsakiyar zantuka guda biyu masu alaka da juna, domin wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, yana da alaka da an yi wuta a hadin musulma ma utitum ay yuhajjukum inda rabbikum. Wannan shine asali na farko da tafsirin ke koma zuwa gare shi. Asali na biyu wanda suka ce a'a, maganar yahudu ta kare ne a daidai wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, a nan gudun magana su ta gani. An bayyana ku? Amma qul innal huda hudallah, Allah ne ke magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, ce da su shari'a ta Allah ce. An yi wuta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum, shin zai gagari Ubangiji ne ya ba ku irin abin da ya baiwa waɗanda suke kafin ku cikin Yahudawa? Ma'ana shari'a ta ce da yadda ya saukar da wahayi akan su, haka ya saukar akan ka, irin yadda ya saukar musu littafi kuma haka ya saukar muku. Ma'ana sai zanto zancen qul innal huda hudallahi, yana da alaka da an yi wuta a hadin misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum, dukkan su a hada suke da juna. Maganar su Yahudawa ta kare daga wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Sannan masu wannan zance suka ce sai ya zanto cewa an yi wuta a hadin misla ma utitum, raddi ne aka yi wa Yahudawa dangane da wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Aw yuhajjukum inda rabbikum, raddi ne aka yi musu dangane da fadin su cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, wato sai zanto lafun wa nasrun ne mushawwat ko ma'kus. Da ya kamata yadda aka fara kawo aminu billazi unzila ala alladhina amanu, sai a kawo amsarsa, sannan kuma wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sai a kawo amsarsa. Amma sai a kawo aminu billazi unzila ala alladhina amanu, babu amsa. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, babu amsa. To da aka tashi bada amsa, sai aka bada amsar nabiyin kafin na farko, shine lafun wa nasrun mushawwat ko ma'kus, kamar da malaman balaga ke faɗa. Fata na Allah ya bani lada, ko da ba ku fahimta gaba ɗaya ba, ni dai na ji ta kokari na ku gane, ko ba haka ba.
ku gane ne Yahudawa ko ahlul kitabi sun ce da junan su abinu billahi unzila allazina amanu da haifar da ruhu. Allah kuma ya ce ku ce da su innal huda hudallahi, shiriya shiriyar Allah ce ba a hannunku take ba. An yi wuta a hadin misal ma utitum a yi hajjukum inda rabbikum, kuna hasada ne an baiwa wani irin abin da aka ba ku dan haka kuka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuna jin tsoron waɗansu yi su yi jayayya da ku a gaban Allah su kafa muku hujja dan haka kuka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wa kufuru asrahu, dan idan ku yi imani da shi ba bayan ku akwai shi a cikin littafin ku to sai a kafa muku hujja ranar tashin kiyama. Amma idan kuka yi imani da safe ko kafirce da yamma to shikenan. Wato kun hada fa'ida guda biyu, fa'idar wanzuwa akan addinin yahudanci, fa'idar shiga musulunci ko da namiji biyar ne. Idan wani ya ce bakwai musulunci ba sai ku ce mun yi ko namiji biyar ne, don haka abin da za a ba musulmi na rabo na sakamakon mu mamuna. Idan ku an waye gari a kiyama yahudu ne zai ci, to dama kuma shikenan kun dawo da kuka idan musulunci muku tsaya shi ne hau yi a su kudin da rabbi ina ba da kuka yin sa ina abin ya kara fitowa fili. قل ان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء كتي دسو فللاتا اوبنجي سي ا هنن ستاكي نا بايو وندا يغا داما والله واسع عليم الله من يلواني مسني ني يختص برحمته من يشاء الله نا كيبنتر وندا يسو درحمه انبي رحمته اوبنجي زابي ني نا اوبنجي الله يصفي من الملائكه رسلا ومن الناس الله كي زابا cikin mutane cikin an cikin malaiku dan ya turo su zama jakadunsa manzanninsa. والله ذو الفضل العظيم وبنجي ما ابو سنفلالان بكفا سيال لجل. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. وبنجي تشوف من أهل الكتاب دقتك إن أهل الكتاب من أنت منه بقنطار أقوى إن ده إنت ذاك باشا أمانة تقنطار توتيا من يوى يؤدي إليك zai bayar da dukiyar nan gare ka ba zai haice ka ba ba zai zalunce ka ba. Wa minhum daga cikin su kuwa man in ta'amanu bi dinarin akwai wanda inda zaka ba shi amana ta dinari daya la yu'addihi ilayk ba zai dawo maka da shi ba sai yayi musu illa ma dunta alayhi qa'ima sai fa in ka di mance shi baka rabu da shi ba ga dinarin a hannun shi kuma baka rabu da shi ba amma in ka rabu da shi da minti dai ka dawo zai inkari ce san baka ba shi ba. Zalika sababin da yasa ku suke yin haka su yi inkarin dukiya da suka karba ta ajiya su zalunci wanda suka so su kare tattalin arzikin wanda suka so bi annahum dan saboda su qalu sun ce laysa alaina ummiyin sabil babu wani sakamako akan mu dan mun ci dukiyar ga magarin mutane al ummiyin shine duk ba duk wanda ba yahudi ba a wurin ba yahudi da bature da balarabi da dan afrika da dan india dukkan su ummiyun ne ga magari an halitta su kawai dan su hidima ga yahudi shi yasa kake ganin suke raina hankalin Amerika ba sai duk abin da suka gada ba shi yasa kake ganin suka raina hankalin duniya su zalunci wanda suke so sun riga sun mallaki duniya a hannunsu saboda sun kawo tsare-tsare ta fuskoki guda uku fuskar tattalin arziki da fuskar karatu na jami'a bincike mai zurfi da kuma fuskar yaɗa labarai duk wanda ya mallaki abu wannan guda uku da ya gama mallakar duniya gaba ɗaya sai abin da yake so za a faɗa to wannan suka mallaka shi yasa suke sarrafa duniya yadda suka gada ma kuma a aqidar ba yahudai shine duk dukiyar wanda suka ce wanda ba yahudai ba ba za a yi sabi ba kai da tashi kiyama kawai sun ci bulus sun ci banza shine laysa alaina fi ummiyina sabi ba wani sakamako akan mu ba wani hisabi dan mun ci dukiyar wani gaba garin mutane. Allah ta wai quluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun suna fadin ƙarya su fada su jingina ma Allah alhali sun san ƙarya take. Allah ta bala wato da suka ce laysa alaina fi ummiyina sabi kaga na fuyu ne
babu sakamako akan mutum Allah ce bala ba babu sakamako ba ya zo mai kenan akwai sakamako domin ita bala ana zuwa da ita ne linafiyin nafi laraba suka ce nafiyin nafi kuma isu ba su idan wani ya zo ce zaidu baya nan sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne wanda ya ce zaidu baya nan mai yayi kore zance yayi wanda ya ce ba haka ba ne mai yayi tabbatarwa dan ya kore korewa korewar korewa kuma tabbatarwa ce shine nafiyin nafi isu ba su da suka ce laisa alai na fil ummi na sabil sai Allah ce bala in ba haka ba ne ba ma'ana alaikum sabil kin man aufa bi ahdihi dukkan wanda ya tuka alkawari tsakanin shi da mutane ko tsakanin shi da ubangiji wattaqa kuma ya tsare dokar Allah fa inna allaha yuhibbul muttaqin lalle Allah yana son masu takawa kenan wanda bai tuka alkawari tsakanin shi da Allah ba bai kuma tuka alkawari tsakanin shi da mutane ba zaluntar mutane yayi to Allah baya son shi ko ko yahudu kuna cikin wadanda Allah baya so domin kun zalunta mutane ko hana duniya tsakat ko hana a zauna lafiya ina fata mai ta a takaice dai wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna adalci na addinin musulunci ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul ma'ida ya nuna yahudu su suka fi kowa lalacewa kuma da an ce ahlul kitabi aka yi shiru yahudu ne ke fara shiga kafin kirista Allah ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahud wallazina ashraku waɗanda suka fi kowa adawa da mummunai su ne yahudawa sai kuma masu shirka wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara wadanda suke da dama wajen adawa da musulmai sune kirista su adawa da suke a addinin musulunci bata kai yadda yahudawa ke wa addinin musulunci ba yahudu sun kai karshe ne amma tare da haka yahudun nan tunda a cikin su an samu ɗaiɗaiku masu imani an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya Allah madaukakin sarki bai kalli rinjayen lalacin su bai ba su hukunci daya yayi musu tunukin goro a'a sai yake wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinar la yu'addihi ilayka ba duka aka taru aka zama daya ba cikin su akwai wanda in ka ba shi amana ta dukiya mai yawa zai ajiye maka duk da fa cewa lalacin su suka fi yawa a cikin su akwai wanda ko dinari dai ka bayar ba zai kyale ka ba lafazin dinar asalinsa dinar a cikin harshen Romanci laraba kuma su ce dinar wato shi yasa masu da'awar cewa a cikin alkur'ani akwai ɗaiɗaikun kalmomi ko na farisawa ko na Romanci sai suka ɗauki dinari suka sa ko da ke ibnu jarir at-tabari ya yi musu rabbi a muqaddimar tafsirinsa ya ce a'a qur'ani gaba ɗayan sa larabci ne dan Allah ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun wa innahu fi ummi al-kitabi ladayna la'aliyyun hakim بلسان عربي مبين إنا أنزلناه قرآن عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين لسان عربي مبين تاتتن هرس لا رمسي دباب قلوي يتي إذا أنسى متكلمة لا ربا وانا فتا روما وانا فتا تكلم شيء بروم ياتي هذا مش كم باب توافق اللغات واتو أقولوك سند هرسي ke tarayya da juna ka ji wata kalmar ko sunan wani abin yadda yake a wannan yaren haka yake a wancan yaren haka yake a wancan yaren wannan ana samu a cikin kowane yare na duniya amma dai a cikin alqur'ani gaba ɗayansa larabci ne bilisanin arabiyyi mubin amma akwai wanda zaka bashi dinari amma sai ya maka musulsa illa ma dumta alaihi qa'ima sai dai in ka lazunce shi lafazin illa ma dumta alaihi qa'ima ko da yake kafinsa man in ta'amanu bi qintarin in ta'amanu bi qintarin asalinsa in ta'amanu ala qintarin domin amana ya amanu ma'ana yana yin ta'addi ne da ala qala al amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl wallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahim al amanukum alayhi bi tiba al amanukum bihi amana sai man in ta'amanu bi qintarin amadan man in ta'amanu ala qintarin na fata kun fahimta ma'ana ko dai wuce yana daga cikin babin munawa ba domin hurufin jarri ta tanawa fi ma ba'd fi ma ba'd al ba'd wato harfin jarra wani na wakilta wani na wakilta wani ina fata kun fahimta sannan kuma wato da yake illa ma dumta alaihi qa'ima dumta alaihi qa'ima ma'ana ka zanto a tsaye a kansa me yasa aka kawo lafazin ala aka yi ta'addi da shi wannan ala din domin ya nuna al-qiyam din anan gurin ba tsayuwa ce ba wata kishiyar ta zama tsayuwa ce da ma'anar da zinta dimanta sa ta yi da kakin rabuwa da daidai da fadin Allah ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist
ana kokon da Allah da tsayuwa ne wanda kishi yanta zama qa'imun bil qist adawwama yake wajen yin adal ba lokacin da baya adal adalci ga Allah siffa ce ta dindindin a koyaushe a kowane lokaci da da yanzu da abin da zai zo nan gaba ina fata an fahimta shine qa'imun bil qist la ilaha illallahu al-aziz al-hakim ala kulli halin kamar yadda na faɗa ayar na nuna adalcin addinin musulunci yahudawa duk da lalacewarsu amma an samu ɗaiɗaiku masu gaskiya sai Allah ya ba da labari a kansu an samu ɗaiɗaiku da suka yi imani sai Allah ya ba da labari a kansu banda wannan ayar akwai wata ma wato ainihin minhumul mu'minun wa aktharuhum fasiqun minhum ummatun muqtasida wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun kaga duk ana rabawa minhumul mu'minun wa aktharuhum fasiqun akwai mu'mini amma mafi yawansu fasikai ne minhum ummatun muqtasida akwai wanda suke daidai kan tafarki na daidai amma wa katsirun minhum sa'a ma ya'malun sai Allah ya ce innal ladina إِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ ولهم عذاب أليم حديث ياتي بتسكين سيد البخاري دقى عبد الله بن أبي أوفى يتي ونمتن ياكاو حاجة سكتوا ما سيسي سكتوا ذا سيا سكفالة سيي نوى يتي كذا سيسي سكتايا كم ونفراج sayyaran ce da Allah cewa shi ma bai saye ta a wannan farashi kamar su ce naira 1000 yace wallahi tallahi ko ni tafi 1000 aure na kuma yayi hakan ya san ƙarya yake kila 700 ya sai haja amma yana so ya bugawa wanda yazo saye dan idan ka ji yaran sai yace wallahi ni ma tafi 1000 aure na kaga ba za ka yi tunanin ka bashi dibin naira 100 ba ko 200 ko 300 kila ka saya 1500 shi ko abin ya saye shi ne 700 kaga anan yaran sai da Allah kan ƙarya dan cin wata manufa to wannan abin da wannan mutumin yayi akan sa Allah ya saukar da wannan aya innal ladzina yashtaruna bi ahdi llahi wa aymanihim lalle wanda suke musanya alƙawalin Allah a madadin su suka sai su saba wa aymanihim suka musanya rantsuwoyin da suka yi a madadin su rantsuwa ta gaskiya sai su rantsuwa ta ƙarya saboda mai samanin qalila dan wani farashi kankani da za su samu na duniya dan wani dan abu da za su samu ribar da baka taka kala ta ƙarya ba ulaika irin wadannan mutane la khalaqa lahum fil akhirah ba su da rabu a lahira wala yukallimuhum allah allah ba ma zai musu magana ba za a ce da su ikhsa'u fiha wala tukallimun ko shiga cikin wuta kuna kaskanta su kan ma ku yi mun magana wala yanzuru ilaihim yawm al qiyama ba zai dube su ba duba na rahama wala yuzakkihim ba zai tsarkake su ba daga dattin su haka za a kyale su da dattin shirka da dattin bid'a da dattin ayyukan sabo walahum azabun alim suna da azaba mai rantsi ko shakka babu hasara ce babba ka rantsu da Allah kan kariya shi yasa duk wanda ya rantsu da Allah kan kariya saboda munin rantsuwar ko kafara rantsuwar ba ta ita inda zaka ce da mutum 100 so 100 ba kankare zanubin wannan ba abinda zai kankare wannan shine a sami tuba hakikanin tuba tuba ce ta kunshi da na sani da kukan zuci da cizan dan yatsa kan me yasa ne kaza taubatan nasu kenan sannan Allah ya taimaka amma ka dauka dan karan sai kan kariya sai ka zo kai sadaka sai ka je umara sai ka je aikin haji sai ka gina masallaci sai ka mai kana ran tsokar kariya ai babu yanda za a yi wannan ya kan kare maka ran tsokar kariya dan wulakanta Allah ne ma'ana sunan sa ka wulakanta karan sai da shi an amince daga kuma kai kariya kake shi kuma wanda ya amince da kai ya bada wannan farashin yayi da farashin da ka fada shi kuma da gaske yake yi ai ya isa laifi a wajen Allah me zaka samu zaka je kasuwa kana rantsuwa da Allah kan kariya me zaka samu albarka kake bukata a cikin dukiyar ba yawan ta ba sai Allah ya baka da yawa babu albarka ka kasa zauna ka kasa kwana 40 kwana 50 baka gida ga kuma dukiyar kai baka zauna ka more ba matarka ba ta ji dadin ka ba ƴaƴanka ba su ji dadin ka ba makwabtanka ba su ji dadin ka ba ko dangi kullun kana cikin lissafi kullun da calculator kullun kana kan computer ba zikiri ba salatin annabi ba istighfari ba qiyamul layli akwai hasara da ta fi wannan a cikin rayuwa sai ka gama tarawa ka gama lissafi kuma sai ka mutu
karshen tika tika shine tik ka gama tarawa ka gama komai yanzu kake ka samu kwanciyar hankali baka samu kwanciyar hankali ba so kake ka samu walwala zuciya baka samu walwala zuciya ba dan ba abin da ke sa zuciya ta samu walwala sai bin Allah kwanciyar hankali sai bin Allah dewa daga cikin salaf kake cewa innana na'ishu fi sa'adati law alima bil muluk lajaluna 'alaiha bisu muna raye cikin wani arziki da sarakuna sun san irin arzikin da muke ciki da sun zare takobi sun yake mu don su kwaci amma ba su sani ba arzikin zuci da walwalar zuci da kwanciyar hankali saboda bin Allah saboda karatun alqur'ani saboda qiyamul layli saboda rikin hasada saboda rikin girman kai ka dauki duniya da sauki amma duk wanda ya kan fito da yawa sai zo ne ya rage ya sha wahala kuma wahala da babu ladaci a takaice da yayan kasuwa ku tsora Allah rantsuwa da Allah kan ƙarya ba ta halatta ba saboda ku masu rantsuwa kan ƙarya wannan aya ta sauka ulaika la khalaqa lahum fil akhirah ba su da rabo a lahira ina amfanin dalabin da zaka samu na duniya yan lahira baka da rabo ولا يكلمهم الله الا بعدهم magana ba wala yanzuru ilayhi yawmal qiyamati wala yuzakki ba zai su duba da rama ba zai sarkake su ba wala azabun alim suna da azaba mai radadi wani hadisin ya tafi cikin sahih bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mutum uku Allah ba zai kalle su ba zai sarkake su ba ba zai musu duba da rama ba ba su da rabo a lahira ubangiji ba ma zai musu magana ba mutum na farko cikin waɗannan mutanen mutum ne yake akan hanya yana da ruwa sai ga matafiyi ruwansa ya kare a cikin guzurinsa yana cikin jin kisruwa ya ce dan Allah ba ni in sai kace ba zan bayar ba ko kai ƙarya kace babu to kana cikin mutanen nan guda uku da Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama Allah ba zai dube su ba ranar tashin kiyama mutum na biyu mutumin da ya zo wajen shugaba musulmi ya yi masa mubaya'a ya ce ya goyi bayansa amma lokacin da ya mubaya'a ya koyi bayansa ba dan Allah ba ba dan a gyara kasa ba ba dan a gyara jiha ba dan a gyara ilimi tattalin arziki da sauran rayuwar mutane ba shi dan kungila da zai samu ko wani abu shi ma yana cikin mutanen da ba za a kalle su ba ranar tashin kiyama ba za a yi musu rahama ba ga koyo duk wanda ya yi ta gwamna ko mataimakin gwamna yake neman zaɓe ba sai ya je ba sai a ba shi kware da sai ta dawo da wuya mutum ya ce ya yi ne dan Allah da wuya ne ya ce a'a mu abinda muke so a samu annasu kul maso tsakanin shugabannin da suka wuce bayan su kwatanta adalci ba so muke a samu canjin wanda za su kwatanta adalci da babu ruwan sha yanzu a samu da harkar ilimi ta lalace yanzu a gyara da babu tsaro yanzu a samu gyara a cikin tsaro mu wannan ita ce manufar mu ta jefa ƙuri'a da kada ƙuri'a da hakilo da rigima da yakin neman zabe da cewa sai wani ko kafar kata ko wannan ne kawai amma ba canjin mota ba ba canjin mashin ba ba kujerar mota ko haji ba ba kujerar umara ba mun yi wannan dan Allah kuma so muke a gyara shari'ar musulunci dan Allah da kuka ji yakin neman zabe a gonda suke haka dan Allah wallahi ka dande nawa ne cikin dari kaso din su cikin dari to duk wanda ya goyi bayan shugaba dan wani abu na duniya sakamakon su kenan gobe kiyama kaga akwai aiki a dawo daga nan na uku shine sai wanda ya rantsuwa akan ƙarya ya rantsa da Allah kuma lokacin rantsuwar bayan sallallahu alaihi wasallam ya kawo hajjarsa bayan la'asar ya rantsa da Allah akan ƙarya saboda lokacin la'asar yana da wata kwalala tsoriya akan sauran awanni na kafin la'asar da haka ko da rantsuwa ake son mutum ya yi aka sa shi rantsuwa bayan la'asar dan mai imani ya san wannan lokacin yana da hadari saboda lokacin da ba shi bai idan mutum ya rantsa da Allah kan ƙarya an gane ku to da haka ya kamata mu kiyaye lallai lallai mai kame harsunanmu daga rantsuwa wata take ba ta da hadari ko rantsuwa akan ƙarya sai aya ta kauce Allah ce وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون وإن منهم للذين آل الكتاب لفريقا akwai wani yanki ko wani
adadi ko wata tawaga sa'ifa yalwuna alsinatuhum bilkitab da suke karkatar da harshen su lokacin karanta littafin ma'ana su karkatar da harshen su kare kalmar da babu ita a rubuce cikin littafin ko su rage wata ko su kare harafi ko su rage wani harafi shine yalwuna alsinatuhum bilkitab suna karkatar da harshen su wajen karatun littafi litasabuhu dan ku masu saurare ku yi zaton cewa abinda suka karanta din min alkitabi yana cikin littafin وما هو من الكتاب الهالك وما يتكي الكتاب ويقولون هو من عند الله ذات لنك سواء من سيكر التائم وهيني سوككي لك الله وما هو من عند الله الهالك وهيني سوككي لك وجن الله با. ويقولون على الله الكذبة ذات لسنا توقن قليات لنجنا مع الله وهم يعلمون الهالك سن قليات وطن ننتبيقو دعكي فدانا أهل الكتاب وبنجي تعالى يا فتا من ني بعدان قوسر دي يمور متسنج الله باريبا a sai dan ya kasance ibra laqad kana fi kasatin min ibra li ulil albab madauki izna abinda suka yi aka zarge su mu kauce kar mu yi mun yi magana akan rantsuwa kan ƙarya yahudu ne suke yin wannan aka zarge su su shike nan sai mu kokarin mu kauce an yi magana akan cika alƙawli bala man awfa bi ahdihi cikin su aka kawo masu cika alƙawli man intamanu bi intarin yaddihi ilayka wanda zaka bashi dukiya mai yawa amma ba zai haisa ba zai mayar Allah ya yabe shi to mu wata mai kokarin mu zanto masu cika alƙawari da rikon amana har ma akwai hadisi cikin sahih bukhari cikin yahudawa da suka wuce a baya wani zai karɓi bashi a wajen wani zai tafi kasuwanci wata ƙasa da sai ya ƙetare ta kafin ya je ya dawo ya karɓi bashi a wajen sa yace waye kai darka ka ya mace da yace ka fa billahi shahida ba da kowa sai Allah Allah ya zama shaida yace waye kafil dinka waye zai maka garanto yace ka fa billahi wakila ubangiji ta'ala ne zai mun garanti tabbas zan biya yace shikenan dai kuma na dogara da wannan shaidar da ubangiji da garanti din da Allah ya maka dinje ka ya dauki dukiya ya bashi 1000 dinar mutumin ya hauce bayan ya ketare ya je can garin hadar da ya kai ya sayar ya samu riba sai ga dinari 1000 yana so ya mayar yau yake so ya shigo jirgi ya kawo kuma ya zo gabar teku babu jirgi jirgi ya tafi ya bar shi kuma an yi alƙawari da shi kan yau kuma baya son ya samu sai ya saru wani itace sai ya tsaga itacen tsakiyar sa ya rarre sai ya kunshe wannan dinari 1000 din sai ya sa sai ya sa wani itacen ya daure sai ya dauki wannan itace ko katako sai ya jefa kan ruwa ya daga hannunci ya ubangiji an tambaye ni waye ke da na ce kai an tambaye waye mun garanti na ce kai a yanzu na zo gabar teku ba da yin san kai wannan dukiyar kuma yau aka alƙawari da ni kuma babu jirgi ga dukiyar na tsora a hannunka ya ubangiji ka isar masa sai ka ta koyi tafi ya ta tafiya ya ta tafiya har gabar teku shi kuma wancan ya je tsaya a bakin teku ya ga jirgi ya zo shiru jirgi bai zo ba can sai ga jirgi ya leka duk fatan da babu wannan wanda ya karɓi bashi a wajensa ya gaji da zama zai tafi sai ga wani katakon ruwa ya turo shi gefen teku ce bari ma da zaman banza ko da aikin banza gara aikin kifiya in ji mata ko bari in dauki wannan katako in je na dafa itace na a gida sai dauki katako ya tafi da shi gida da ya je ya faskara ya tsara sai ga kuɗi a ciki dinari 1000 ga kuma takarda ni wani na karɓi bashin ka na zo bakin teku jirgi babu jirgi dan haka gashi na turo na danka a hannun ubangiji ubangiji ya kama da shi kuma zabe hadisi ne na cikin sahih bukhari duk da haka wai yana gidin cewa katakon nan ko ya je ko bai je ba ko ya je gabar teku mai shi bai zo ya dauka ba sai ya sake mallakar wata dinari 1000 sai ya sake hayo jirgi wata ran ya zo ya samu wannan ba Allah ya gonka sa mata kofa yace na zo in biya ka baki dinari 1000 sai karkai mu mata mana nace maka ban samu jirgi ba aka ce wai na biya sai ai ka turo kuma sun zo sai ai ban aiko kowa ba sai ya dauko wannan katakon ya nuna maka da takardar yace da shi Allah na san masu takawa ko shakka babu wannan yana ciki to irin waɗannan so ake idan mun ji mai koyi da su haka da aka zo maganar kan hadisin da yake nuna goyon bayan shugaba dan wata manufa ta duniya wannan duk ya kamata ya kasance mun ɗauke shi a matsayin babin da zai koya mana siyasa a matsayin mu na masu goyon baya amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon set din da suka goyi bayan su akan yakin neman zaɓe tare ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba za a bashi mukami ba dan goyon yana tare da ku ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya ko bai cancanta ba wannan haka ake tun daga sama har ƙasa tun daga karamar hukuma har federal government kai a yau idan za a yi canji shugaban kasa sai ya canja dukkan ministoci dukkan farm tech sai ya canja
koda a cikin su akwai wanda ya kai imanin umar sai an canza shi saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce tilka ummatun kad khalat shi babu ruwan shi da ita ba haka bane ba to shi ko abin da ya kamata a kalla waye tantanta ai akwai wanda ya goyi bayan ka ya yi ta mutun ka amma bai tantanta ba sai ka bashi hakuri na'am ko a bashi ta ko ai masa wani abin daban amma ba za ka dora cikin amana jama'a ba ba za ka dora cikin dukiyar jama'a ba sai yana da iya rubo amana akwai wanda bai goyi bayan ka ba amma zai iya rike wannan amana shikenan sai a kawo shi kai ma da ka goyi baya ka zo ka goyi baya amma ai ba ka goyi baya bane ba da ba ka kujera maka ko ubara ko da ba ka floti ko da ba ka abin nan ka goyi baya dan a samu canji a jaha gaba daya me yasa miyar da zaka dora a gidanka ta fi maka muhimmanci saboda abin da ya tafi makomar al'ummar jihar ka gaba daya rigar da zaka sa ta fi muhimmanci saboda ka zafo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar bangarorin rayuwa daban-daban wato duka mu sai mun koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta dukan waɗannan kisoshi amfanin karanta su don ɗaukan darasi ba don more jin labari ba don a ɗauki ibra tun da wani lalibaba mu lura da balagar da ke cikin wannan aya wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab kaji an mai littafi har sunawa wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allah al kadhiba wa hum ya'lamun daidai idan kun tuna bare mun maka bincin wannan wattaqullaha wa yu'allimukum Allah wallahu bi kulli shay'in alim wa karanta shi surah al-baqara ga idan sai yazo daidai da bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal abin da kalma wuri guda saboda wata balaga قل هو الله احد الله كما الصمد اكو ميت الله تر دا تا كبا تا بايا لله اكو بلغا cikin nan kuma da wani kitab bi sayfi bi jahl ka jahl sayfi wa sayf muntadan wa ilm ka ilm sayfi wa sayf mugmad kaga ne mai sayf aso da so hudu li jahl ka jahl sayfi wa sayf muntadan wa ilm ka ilm sayfi wa sayf mugmad ma'ana ne وبنجي تعالى ويقولون على الله الكذب وهو يعلم سي آية تكرسي لزام ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون ما كان لبشر bai dace ba ga wani bil adama an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa wanda Allah zai bashi littafi ya bashi hukunci a hannu ya kuma bashi annabtaka thumma yaqulu lin-nas sannan sai yazo ya ce da mutane kunu ibadan li min dunillah ku zama bayi a gare ni ba Allah ni za ku bautawa a madadin Allah bai dace ba ga wani annabi ya faɗa haka bai dace ba ga wani manzo ya faɗa haka wannan aya kamar mai yadda martani ne take ga kristan da suka zo jayayya da manzon Allah sai kace abinda muka fahimta so kake ka bautar da mu so kake mu bautata maka so kake mu watsar da komai dan mu bi ka kaga suna yin haka dan yarfe sai Allah ya saukar yace ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani dan adam a ban kasa da ya tantanta kawai dan an bashi annabta yace da mutane ku bi ni a wato ku bautata muku ji da Allah ba haka bane abinda kuke zargin sa da shi ba gaskiya bane walakin abinda annabi kawai zai ce da mutane kunu rabbaniyin ku kasance mutanen Allah sune rabbaniyin nisbatun ila rabb dan me zaku zama rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab saboda abinda kuke karantarwa na littafi wa bima kuntum tadrusun kuma saboda abinda kuke yi na darasi na habaka ilimin Abdullah dan Abbas ya fassara rabbaniyun yace hukama fuqaha duk mutumin da yake da alfiqhu da alhikma shine rabbani daga cikin malamai alfiqhu shine fahimta mai kyau
alhikima kuma hanyar isarwa kyakkyawa dan ka iya samu mutum yana da fahimta mai kyau amma baya da method na karanta su bai iya isar da sako ba wajen ya fada mutane wajen ya jawo sai ya kore su ba tare da ya fargaba ka iya samu mutum da dadin baki da iya jawo mutane amma ko baya da ilimin baya da bincike sai dadin baki kawai idan an dade ana zuwa sai a fahimci cewa kawai shirme ne bankan fayo ne to bayan da za a yi kazan to rabbani cikin malamai sai ka hada guda biyu hukama fuqaha sai ka zanto mai fahimta kaifin fahimta sannan kuma mai hikima wajen iyar da sako ga jama'a kowane mutum kana masa magana da lafazin da ya dace da shi lokacin da ya dace kai zafi a ji kamar za a tashi sama lokacin da ya dace kai lallashi kuma kai lallashi lokacin da ya kasar dace kai tabshir kai al'inzar kai lokacin kissa kai misali kai saboda salo daban-daban da alqur'ani ya bi wajen kissa da sako kazalika nusarriful ayat وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين أنا للبي آيوين وترانا مثالي وترانا فتنسي وترانا صورة تسوى وترانا فرج تسوى وترانا لبار الجنة وترانا لبار الموتى وترانا سيروى وترانا صلى وترانا ذكري وترانا جهادي كأيك للبي kafatu kowanne lokacin da ya dace da shi bai dace ba lokacin da ya dace a yi zafi ka rinka lallashin mutane wa ibadur rahman alladhi la yushuna ala al-ardi bai dace ba bai dace ba kuma lokacin da ya dace a yi sanyi kuma ka zo ka yi zafi wannan fahimtar ina ya dace in yi zafi ina ya dace in yi sanyi shine hikima walakin kunu rabbaniyin a wani kaulin aka ce ar-rabbani الربانيون هم الذين يربون الناس في صغار العلم قبل كبار ولكي تربيين تمتاني ائلمي متاكي متاكي نقصة سنن نتكا تكيا سنن نسمع باسا فارك اكو مسألة تقولي سكويا مسلسي إن يأيه تكسا سنن اكويا مسلسي هنا فتوان فهمتا دقا لوك سنن متين يدو زيسي كتكينا دين مسلم سي سيكا فارك ويا مسلم ميكا ما تيساني أما بذاك فريجي تنتي تيلو تنسى أبابي وسيكا تفهمتا يادو سيكا مسلم سي sai kai maganan kalmar shahada kai maganan zakka kai maganan azumi kai maganan aikin haji jihadi wane ne to wanne zai ji lokacin kawai kalmar shahada zaka yi sharhi da ita ma a takeice na'am ta kore ta tabbatar ba zaka bauta kowa ba sai Allah kuma tsarin bautar kamar yadda manzo Allah ya bauta Allah kawai ake wa kai da wannan eh ba yadda za a kai bautar da san zuciyarka ko da san raina ko da al'adar garinka ko da tawa ko da kabilar wani kowa ne sai yadda manzon Allah ya koyar kai da wannan shike ne fata kalmar shahada ce sauran abubuwa a hankali yoyo sani gobe sani bibiya sani gafe sani amma ka tara maka su kai sallah guda biyar aini kai zakka sannan ka bi iyaye sannan kai kaza sannan karka ta giya karka ta tabar wuri karka ta kishi lutu abin sai masa yawa yaji kai wadannan abubuwa yadda na saba da su a ce in bar su rana daya yanzu ka kai ne ka zama masa fitina to amma hikima shine ka bi shi ta hanyar da zai fahimta ta hanyar da zai gane so ne walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab rabbani daga cikin malamai yana karantar da alkitab littafi da an ce alkitab akai shi alqur'ani karantar da alqur'ani kuma salobi ne ko ya karantar da karatun sa a iya ko ya karantar da tafsirin sa ko duka biyu wanda yafi kowa kamala wanda zai karantar da mutane duka biyun domin al'umma ba ta rayuwa ta gane gabas da yamma dinta ko dama da hagun dinta sai in ta san fassarar abinda Qur'ani ya kusa inda duk al'umma za ta haddace al'Qur'ani amma ba ta san fassarar sa ba nasara ta aiki da shi ba za ta amfanu ba sai zanto ka la'ita fil baydai yaqtuluha adh-dhama wal maw'u fawqa zuhuriha mahmulu kamar rakumi a daji ga salkan ruwa a gadan bayan sa ishiruwa za ta kashe shi ba dabarar da zai sauke shi ina fata fahimta sai zanto zawamilu lil ash'ari la ilma indahum bi jayyidha illa ka ilmi al aba'iri fa wallahi ma yadri al ba'iru idha gada bi ahmalihi aw raha ma fil gara'iri sai zanto kawai kamar ka samu daki ka yi masa lautu na kayan abinci ga yunwa za ka kashe shi ba da dabarar da zai sauke balazrai to dan haka lalle al'umma in ta karanta alqur'ani ta fahimce shi ta san ma'ana ta aiki da shi sai ta rayu ta zanto mai karfi bayan tana da rauni ta zanto wadatacciya bayan tana cikin talauci ta zanto mai lafiya bayan tana cikin cuta da kamajuka ba abinda zai gyara al'umma sai alqur'ani to allimuna alkitab amma yau sai ka samu wani malami na karantar da wani tankuni malami na karantar da wancan in an yi tafsiri sai da azumi kawai da azumi ya wuce kowa ya dina tafsiri kuma tafsirin ana yi don tabaru ba don mai aiki da shi ba shi yasa ga aƙida duk wanda ya je wurin tafsirin ko da bai
ci komai ba ko da bacci yana da lada haka mutane suka dauka ta barin yi dai ba dan yi dai aiki da shi ba sai ka samu mai jan bakin da mai fassara ba su yi matsin da juna ba shi mai jan bakin ya ga bai daidai ba mai fassara da ya fassara ba daidai ba masu saurare kuma rabi suna barci rabi sun yi takumi a gargajin ya za a yi a rayu da irin wannan ba za a taɓa rayuwa ba da irin wannan sai lokacin da mai biki ya ja daidai mai fassara ya ja daidai masu saurare suka fahimta suna fita kuma suka sa abin cikin ayyukansu da al'umma ta rayu mai karfi bima kuntum ta'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun kuma saboda abinda kuke yi na darasi duk yadda kake karantawa kake karantar da mutane in kai baka ƙara ilimi za a kore ka dole sai kana bincike kar ka dauka cewa akwai mataki da za ka yi na ilimi ka daina karatu wannan kuskure ne kullum kana ƙara karatu kana ƙara bincike kana ƙara nazari kana tattauna da abokan karatun ka a ce ka ce ibnu al-imam ke cewa in baka ji abinda wani yace ba ka hada da naka da kace sai ya zaka yi ka san ingancin naka akan nashi ko ingancin nasa akan naka sai an yi bayayya ka ce in ce ka ja in ja in ji dalilin ka jinawa dai agoga dalili da dalili daga nan gurin gaskiya take bayyana amma mutum ya dauka cewa ko dan ya gama haya islami ko dan ya yi diploma ko dan ya yi degree ko katarama ya fi hijji a jami'a shikenan zai zauna ya ci albarkacin makaranta ko an nada wani gwani ya zama gwani ya zauna da cin albarkacin makaranta ko ya karanta mukasar abokin tsohon yaro ya gama karatu ba abin da kai dan ka karanta mukasar ka je karfi ma'ana ka yi ɗaya cikin hudu na addinin musulunci in ma ka yi ɗaya cikin hudun kwata domin addinin musulunci ya shafi aqida ya shafi fiqh fiqh din nan ya shafi ko dai fiqhul ibadat ko mu'amalat sannan kuma ya shafi ya shafi al-akhlaq to kai cikin waɗannan ba ka karanta aqida ba cikin ko tun daga farko haka shine kuma a wani ma ya duba al-mukallaf tasqihu imani kai ba kai ba sannan baka karanta al-akhlaq ba dabi'u hakuri juriya jarunta wanda a cikin sira ake karantar wannan a cikin littattafai irin su riyadu salihin ake karantar wannan sannan ko baka karanta al-azkar ba wadanda ke raye zuciyar dan adam zikirai na safe da na yamma da na kwance barci da na tashi irin wanda annabi ya tsara wa al'umma duk babu wannan cikin muktasar inda za ka karanta cikin malikiya daga farko har karshe ka karanta kwata inda za ka karanta hadar tafiya da na hanbaliya komai ka karanta only one kwata cikin abin da ya shafi na sirri kwatar suna tsaye suna jiranka a gida wanda ita ce kirjin magana ba ka karance ta ba ku ci sa sai a ce wani malami ne suka jika tarabba malami ne sai ma baka kasa gane waye malami mai karatun isrina malami ne mai dalilu malami ne mai tsuku malami ne duka wani mai rubutun darni da rubutun sha shi ma malami ne to waye malami da Allah a cikin Allah kuma ya ce malami su ne kuma kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum wala ya'murukum an tattasidu almala'ikata Allah baya umarnin ku kulki mala'iku wan nabiyina ko annabawa arbaban a matsayin rabbobi ubangiji aya amurukum bil kufri shin Allah zai umarci ku da kafirci ne bada idan antum muslimun bayan kun zama musulmai annabawa wasita ne tsakanin Allah da mutane amma wasita ta tabliq ba wasita ta in ka tasiro ko ka roke su ba wasita ta su isar maka mai Allah ya ce amma lokacin da za ka roka sai ka roki Allah su sai su faɗa ma yadda za ka yi rokon Allah ya ji amma ba wai ka roke su ba su roka ma Allah ko da annabawa haka ne daga lokacin da ka roke su ka sanya su arbab Allah kuwa ya ce wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba Allah bai umarce ku ba ku riki mala'iku da annabawa a matsayin rabbobi an gane ku bai umarce ku da yin wannan ba a ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun shin zai umarci ku da kafirci bayan kuna musulmai ai Allah ba zai umarci kafirci ba la yarda li ibadihi kufr inna allaha la yaghfiru al-fahsha to duka nan ya kamata mu saka burki abinda muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah ya ci mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.